ta duk rinsi ba zan bar ki ba. So ba a mai jayayya ya zagaye duniya, asila ta soyayya san jure duk wata tafiya. Tunda dai na saba da so zana jure duk wuya, so ne ya zamto sanadin farin ciki na a duniya. So yayi min rana shine muradin raina, in dai da so har abada ba zan bar farin ciki ba. Na yarda soyayya na sanya ciwon zuciya, amma idan ka dace ga masoyiya mai tarbiya, sai ka zan mai sa'a baka yin kukan zuciya. Farin cikin soyayya ka samu mai sanka da gaskiya, ni dai a so na dace damuwa ta kauce. Ke ce guda har abada ba zan bar ki ba, komai wahala na fada ba zan bar ki ba. Na tabbata ke ɗaya ce misawari na nusuwa, damuwa ta ƙare in dai da ke yar uwa. Ni da ke zan zauna komai wuya ba rabuwa, tunda dai kin yarda da ni za na yi miki garkuwa. Ki sanya a rai ke ce a zuciya ta kin